Assalamu alaikum jama'a maza da mata, ƙanne da yayu da kuma abokanai masu bibiyar wannan application ɗin namu da sauran shafuffukanmu waɗanda suka shafi na intanet da kuma wannan application ɗin namu mai suna Arewa More Pro 2021 wanda ma'anar shi ne Arewa Mobis Pro 2021. To, ina so zan ɗan yi taƙaitaccen bayani ne akan matsalolin da suke yawan faruwa a cikin wannan application ɗin waɗanda wasu za su ɗan yi mamaki. Waɗanda ba su san harkar ba za su yi mamaki, za su ga kusan koyaushe matsala takan yawan faruwa, kuma mafi yawanci matsalar ta fi faruwa irin ƙarshen wata haka. Matsala tana yawan faruwa ko kuma muna yawan canza tsare-tsare wanda na tabbata mutane ba su san uzurinmu ba, ba su san kuma yadda wannan harkar take ba, shi yasa mutane suke yawan ganin haka. Da a ce mutane sun san uzurinmu, sun san yadda wannan harkar take, na tabbata da mutane idan matsala ta samu sai dai su yi shiru saboda abin babu sauƙi a ciki. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, duk lokacin da za ka ɗora bidiyo a wani shafi wanda ba YouTube ba, za ku ga YouTube za ka iya ɗora bidiyo, kai ta ɗora bidiyoyika ba adadi wanda yake free ba sai ka biya ba, amma menene yana daga cikin sharaɗinsu shine ba za ka ɗora bidiyo mai copyright ba wanda ba mallakinka ba. Idan kuka kalli wannan application ɗin namu, yana da ɗan bambanci da sauran application shika. Za ku ga da yawa wasu application shika suna yin connecting da da bidiyoyin da suke Google Drive ko kuma da bidiyoyin da suke cikin YouTube. Idan ya kasance ka connecting da bidiyoyin da suke cikin YouTube ne, ma'ana kenan mutum ba zai iya kallon kowanne bidiyo ba, saboda ba za ka iya ɗora kowanne bidiyo ba. In dai bidiyo matuƙar yana da copyright ɗin da za a yi block ɗin shi, ba za a iya kallon shi ba. Mafi yawanci kuma bidiyoyika in dai ba naka bane za ka suna da wannan copyright ɗin. Idan kuma Google Drive ne, Google Drive a kowace rana yana da adadin mutanen da za su iya kallon shi. A kowace rana yana da adadin mutanen da za su iya shiga cikin shi su kalli bidiyoyika. Idan adadin nan suka ƙare, me zai faru? Zai dakatar da mutane ne, zai dakatar, sai dai kuma wani lokaci a iya ƙara dawowa a ƙara kalla. Amma za ku ga bidiyoyikanmu na farko ba daga cikin Google Drive suke ba, na biyu za ku ga ba daga cikin YouTube suke ba. To menene? Duk gurin da zai kasance ko da Google Drive ne kana da giga 15 ne kawai kake da, wanda za ka iya ɗora bidiyo wanda za ka iya ɗora abubuwa free, amma in ya haura haka sai ka saya. To amma za ka samu bayan wannan duk wani shafin da za ka ɗora bidiyo tun daga ƙwaya ɗaya ko izuwa adadin nawa za ka ɗora sai ka dinga biya. Na farko sai ka biya kuɗin da za ka ajiye waɗannan bidiyoyikan nan naka, na library ɗin da za ka ajiye wannan bidiyoyikan nan naka. Na biyu sai ka sai wani abun ga, sai ka sai gigabyte wanda mutane za su iya amfani da shi wajen kallon bidiyonka. Duk lokacin da mutum ya danna bidiyonka ya yi play ya kalle shi, ko kuma ya danna wannan bidiyon ya downloading, a cikin wannan gigabyte ɗin naka ne za a dinga amfani da su. Idan suka ƙare, bidiyo ba zai yi play ba kuma ba zai yi download ba. Wasu shafukan yakan iya yin download amma kuma sai su sanya mishi talla, sai suna sanya mishi talla shi mai yin download ɗin, amma kuma sai ya download. Wasu kuma ba zai yi download ɗin ba, gaba ɗaya za su rufe bidiyo, amma maganar play kan kwata-kwata baya yi. Me yasa kuke yawan ganin cewa sai ƙarshen wata, sai irin ƙarshen wata ne wannan matsalar take faruwa? Saboda wannan matsalar ce ta wannan gigabyte ɗin. Za ku gani a nan idan na nuna muku, za ku ga wannan shafi ne wanda muke amfani da shi kamar yadda za ku gani. Yanzu bari ku gani a nan gurin, za ku ga wannan shafin account ɗin da muke amfani da shi Pro, za ku gan shi duka abubuwan da muke amfani da shi Pro ne. Saboda me? Saboda mu aje waɗannan bidiyoyikan mu iya amfani da su. Idan na danna wannan gurin za ku gani me muke karɓa a kowanne wata. Muna karɓar giga 1000 kowanne wata, muna karɓar giga 1000. Za ku ga yanzu available ɗin shi giga 13 ne, kuma wannan giga 13 ba wai wanda baya cikin 1000 nan. Wannan giga 13 jiya ne na saye shi don in yi wani amfani da shi, na sayi giga 100 don in yi wani amfani da shi. Idan kuka duba za ku kowanne wata muna karɓar giga 1000, amma wannan giga 1000 fa baya isan mutane baya isan bidiyoyikan mu su iya kawo a wata ɗaya. Kuma ba wai duka bidiyoyikan mu bane suke cikin wannan shafin, akwai bidiyoyikan da suke cikin wasu shafukan daban-daban, amma iya 'yan adadin bidiyoyikan da suke cikin wannan shafin, wannan giga 1000 baya isa. Idan ku duba ya tsarin wannan giga 1000 yake, ku dube shi a nan gurin, abin da yake dala 49 da santi 99, kaga dala 50. Giga 1000 kenan, dala 50, kuma baya kawo a wata, kuma ba wai duka bane. Daga cikin bidiyon mu zan iya cewa kashi 2 ko kuma in ce kashi 2.5 a cikin 4 yana cikin wannan, ko kuma in ce kashi 3 daga cikin kashi 5, kashi 3 yana cikin wannan shafin, amma kashi 2 suna cikin wasu shafuffuka ne daban.
Idan ku duba nan za ku ga idan kana buƙatar giga 500 dala 25 ne saboda babu santi ɗaya ne, a nan kuma dala 5 ne saboda babu santi ɗaya, giga 100. To wannan giga 100 a yanzu idan muka sayi, da za mu sayi wannan giga 100 da kuke ganin shi dala 5, a yanzu mu saye shi mu buɗe wannan application ɗin, a nan da cikin awa 10 zai ƙare. Babu wai magana 24 hours, cikin awa 10 zai ƙare. To kun ga abun yana da wahala, dole sai ya dinga yana cin kuɗi, saboda me? Dole sai an dinga sayan wannan. Me yasa? Yanzu misali da zaka danna nan gurin, ka yi bayani, zaka anan suna bayanin cewa wane ne, menene ma'anar wannan gigabyte ɗin da zaka saya. Za ku ga kai da kake ɗora bidiyo baya cin wannan gigabyte, ko bidiyo nawa zaka yi loading ɗin shi a cikin wannan website ɗin baya amfani da gigabyte. Amma wa yake amfani da gigabyte? Shine mai yin downloading. A duk lokacin da mutum ya yi download ɗin bidiyon ka, to wannan download ɗin da yake a cikin wannan gigabyte ɗin ne naka za a dinga yin amfani da shi. A cikin wannan abin gan naka za a dinga yin amfani da shi. To idan ya kasance daga cikin naka ne ake yin amfani da shi, to duk lokacin da ya ƙare ba, mutum ba zai iya download ba zai iya yin play ɗin bidiyo ba, kamar yadda za ku gani ana. To a yanzu misali da za mu shiga misali, in shigo muku nan misali, za ku ga wannan giga 13 ya saura ko. To bari in zo misali ku ga a nan gurin, bari ku ga a nan gurin, in shigo nan ku gani yaushe ne na sai wannan abin gan, wannan gigabyte ɗin. Ku duba yau muna, idan kuka duba a nan gurin, yau muna 3 ga watan 8. To ku duba a nan gurin, gashi nan 2 ga wannan watan ne na saye shi, jiya kenan. Jiya ne na saye shi, kuma wannan ba na saye shi bane ana kallon bidiyo ka. Na saye shi ne kawai domin ina buƙata akwai bidiyo da nake so zan ɗan yi downloading ɗinsu domin in ɗan yi gyara a kansu. Shi ne na sai wannan gigabyte ɗin, gashi nan za ku ga gigabyte 100, amma daga ciki saura giga 13 ne ya rage. To ya kace kenan wannan ni kadai ne? To ya kace ganin da a ce na bude ne mutane suna kalla? Kun ga ba zai kai ba. Za ku gani gashi nan, kuna gani jiya ne na saye shi, gashi nan 2 ga watan Agusta. Za ku gashi nan abin da na sayi giga 100 ne, gashi nan za ku ga abin ga dala 5 ba santi ɗaya. Amma za ku ga menene, gashi nan a kowane ƙarshen wata gashi nan muna karɓar giga 1000 wanda muke karɓa. Za ku ga yanzu misali yanzu misali za ku 5 ga wannan watan, jibi kenan, idan mun biya kuɗi za mu karɓi giga 1000. Yanzu misali idan ma masu wannan gigabyte ɗin ya ƙare, muna so misali ba masu wannan gigabyte ɗin ya ƙare, zaman to koyaushe akwai shi, to menene za mu yi? Yanzu mu canza filan, mu ce dole zan kuma filan ɗin kasuwanci. Idan muka kuma filan ɗin kasuwanci kamar yadda kuke gani, za ku ga misali, bari ku ga nawa filan ɗin kasuwanci yake a kowanne wata. Ku duba za ku gani filan ɗin kasuwanci a kowanne wata idan za ka na biya, gashi nan za ku gani shi ma giga 1000 ne za a baka, amma kuma wannan giga 1000 na aje bidiyo kanka ne. Amma za ku ga abinda za ka na biya kowane wata, za ka na biyan dala 80. Za ka kowane wata za ka na biyan dala 80. To kai da kake ɗora bidiyo misali ba biyan ka ake yi ba. Wasu za su ga misali muna ta ɗora bidiyo, ka dalilin da yasa application ɗin mu da a ce kamar mutane misali mun yi shi ne, ba mun yi tsarin shi bane dan a ce dan mutane su biya, amma da ce kamar mun yi tsarin shi ne don mutane su biya, su dinga biyan kuɗi akan shi. To da wannan za mu iya sayan ko ma menene, tunda mu ma biyan mu ake yi. Me yasa kuma muka yi tsarin application ɗin namu ba dan a biya ba? Saboda abubuwa daban-daban. Zai iya kasancewa mafi yawancin mutanen da suke kallon bidiyon mu ba ma 'yan Najeriya ba ne, ba waɗanda suke zaune a Najeriya ba ne, wasu suna Libya, wasu suna ƙasashen da yawa, mafi yawanci ma 'yan Libya ne. Mutumin da yake Libya kuma baya da hanyar katin bankin da zai iya ma biyan ka kuɗi, balle ka ce mishi bari ka sa tsarin biya ya dinga amfani da katin bankin shi yana biyan kuɗi. To kaga na farko ba zai yi ba wannan. Sannan na biyu, yana daga cikin dalilin da yasa ba ma so mu sanya tsarin biya. Idan muka sanya tsarin biya, ba ma so mutum ya dinga cewa mu fa biyan kuɗi muke yi ba kwa mana kaza, mu biyan kuɗi muke yi ba kwa mana kaza. Wannan shi ma daga dalilin cikin da muka sa ba ma sanya tsarin biyan kuɗi, kawai mun yi shi ne firi. Sai dai mafi yawanci wani lokacin 'yan talloli da kuke gani suna shiga a ciki, wasu kuma tallolin wanda ba ma namu bane, saboda na ga muku muna da gurare daban-daban wanda muke aje bidiyoyika. Sannan kuma abin da ke ƙara kawo wannan application ɗin matsala shine akwai waɗanda suke burin su lalata application ɗin. Misali, da yawa mutane idan muka faɗa haka wani zai yi mamaki ya ga to su wane ne, amma akwai, saboda wannan abin da kuke gani, wannan application ɗin da kuke gani, ko kuma in ce wannan shafin da kuke gani, ko kuma mu da kuke gani, ba iya bidiyon Hausa kawai muke ɗora ba, muna ɗora bidiyoyika daban-daban waɗanda suke fitowa daga Netflix,
da wanda suke fitowa da Amazon da kuma wanda suke fitowa daga Disney din nan. To duk lokacin da waɗannan bidiyon kake ɗora irin waɗannan bidiyon, ko da ba wai mutum ɗan uwanka Bahaushe ba, su ma masu waɗannan za su yi ƙoƙarin su lalata wannan shafin naka, za su yi ƙoƙarin su lalata shi, saboda me, su sun yi ne don ana biya, kai kuma ka je ka ɗauka kana amfani da shi kana yi free, su ma za su yi amfani. To amma kuma wannan ba ma magana kaɗai ba, waɗanda suke yin wannan abun ma mutanenmu ne, nake tunani Hausawa su ne suke guri, saboda me, yanzu misali idan muka duba za ku shigo cikin Gmail, za ku ga idan kuka ji wannan Gmail ɗin za ku ga saƙo, idan na danna a kan shi za ku ga saƙonni, ku duba waɗannan duka saƙonnin mutane ne, akwai saƙo, ku duba a cikin lokutan nan ka duba mutum sau 41 ana turo saƙon cewa ana ƙoƙarin yin datsi bayanan wannan shafin namu, ana ƙoƙarin datsar bayanan shi. Yanzu da zan danna wannan misali, in danna in yi ƙasa, za ku ga hada IP adireshin ɗin mai da komai ana turowa. Bari ku ga yanzu misali da zan kwafi wannan IP adireshin ɗin in danna shi haka, in kwafi IP adireshin in shigo Google in duba IP adireshin ɗin waye, za ku duba za ku ga za mu iya ganin IP adireshin ɗin na waye. Misali za ku gani daga ina ne wannan abu yake fitowa, daga Libya. Idan kuka duba za ku ga gashi nan adireshin ɗin, IP adireshin ɗin Libya, Tripoli. Idan kai ƙasa za ka iya ganin ƙarin bayani, misali za ku gani gashi nan IP adireshin ɗin, gashi nan abin ga sunan abin ga guraren da yake, misali ga guraren da yake, ga sunan abin ga gari Tripoli, ga kuma gashi nan country, gashi nan yankin Afirka, za ku gani gashi nan Almadara, ban san menene yake nufi dai wannan Almadara, ban sani ba gari ne ko kuma abin ga layi ne, amma dai za ku gani gashi nan. To wannan fa za ku gani wannan fa a kullum, wallahi a kullum muna karɓar waɗannan saƙonnin. A yanzu haka da nake muku magana, a yau ɗin na karɓi waɗannan saƙonnin sama da guda goma, kuma wannan saƙon ba wai daga mutum ya shiga bane in ya gwada kawai yake turowa, sai in mutum ya yi jarabawa ya yi, in mutum ya gwada bai yi ba, to sai shafin ɗin ya yi block ɗin kanshi da kanshi. Idan ya yi block ɗin kanshi da kanshi, a lokacin sai ya turo maka test ɗin cewa ya yi block ɗin shafinka, ya yi block ɗin shafi automatic, saboda wani na ƙoƙarin datsar bayananka, sai ya yi block ɗin shafin da kanshi saboda wani na ƙoƙarin datsar bayananka. To kamar yadda za ku gani a nan, za ku gani gashi nan abin ga bloqueo activo, za ku gani motivo, kamar me yasa aka yi block, demasiado intento, kamar misali mutane suna yawan jarabawa, yana yawan jarabawa sosai, ya datsi bayanan, sai ya datsi bayanan ɗin, misali inicio sosai, sai ya datsi bayanan da zai shiga cikin shafin, sai ya datsi bayanan, saboda misali kamar wannan application ɗin yana da connecting da website, to yana ƙoƙarin dole mutum sai ya datsi waɗannan bayanai, ya yi ƙoƙarin shiga wannan website, wanda wahala ce kawai da bayar da abin ga, da bayar da kai, saboda ba abun bane mai sauƙi. To kun ga wannan yana daga cikin dalilan da yasa, shi ma wannan yana daga cikin dalilan da yasa matsaltsalu suke ƙara faruwa. Wani lokacin idan irin waɗannan matsaltsalun suka yi yawa, shi kenan sai ya kasance shafin yana bayar da matsala. Sannan kuma idan wannan shafin ya bayar da matsala, ba abu bane wanda za mu zo mu ce bari mu zo mu gyara, bai yiwuwa. Idan kuka duba a nan gurin za ku ga bidiyo nawa muke da a cikin wannan account ɗin. Muna da bidiyo 1336 bidiyon da muke da a cikin shi, 1336. To ta kake tunanin idan aka ce wannan abin gan ya samu matsala, za mu iya zuwa lokaci ɗaya mu gyara? Kaga ba zai yiwu ba. Abin yana da wahala mu ce lokaci ɗaya bari mu zo mu gyara, bai yiwuwa, saboda abu ne wanda yana da yawa, a ciki, saboda ba shafi ɗaya bane muke amfani da shi, ba iya application ɗin Hausa bane, muna da na English, muna da na wasu yarurrukan ma daban-daban waɗanda muke ɗorawa. Kamar waɗannan masu ƙoƙarin hacking ɗin shafin, akwai waɗanda na ɗauki adireshin ɗinsu, wasu Canada ne suke, wasu kuma Australia ne, wasu kuma nan Ingila ne, duka babu inda ba a yi. To wannan ma yana daga cikin dalilin da irin waɗannan matsalolin suna faruwa. To shi yasa duk lokacin da kuka irin wannan matsalar ta faru, a duk lokacin da kai application da irin wannan tsarin, a da za ku ga yana da tsarin da in ka danna kan shi ne kawai, bidiyon baya da connecting da website. To amma wannan ɗin, saboda yawan cin wannan gigabyte da yawan samun matsalan da yake yi, shi yasa muka
muka yi wannan tsarin na connecting da website saboda ko da ya samu matsala za mu iya cikin ɗan lokaci kaɗan mu iya shawo kan wannan matsala. Amma idan ya kasance kamar direct ne daga application ne kamar irin tsarin da, to shi wannan idan ya samu matsala muna shan wahala sosai kafin mu iya shawo kan wannan matsalar, saboda sai mun yi aiki sosai, sai mun yi aiki kusan kowanne bidiyo guda ɗaya sai mun bi mishi aiki nashi na karan kanshi kafin mu iya shawo kan wannan matsala. Kuma wannan shafukan da muke amfani da su sama da kusan shafi guda 4 ko 5, babu shafin da muke ɗora bidiyo kyauta, kowannen shi biya muke a kowanne wata, kowanne muna biya ne a kowanne wata. To kaga ashe abun yana da wahala. Duk lokacin da irin wannan matsalar ta faru muna buƙatar mutane su dinga yi mana uzuri, shi yasa lokacin sai dai ku ji mun ce muku kaza duk da muna ƙoƙarin maida wa mutane abun ga saƙonninsu, amma kuma mutane mafi yawanci wasu za ka yi ta maida musu saƙonnin amma ban sani ba, wasu fahimtar ba sa saurin fahimtar ka, wasu kuma suna fahimtar kamar kana nufin yanzu za ku iya shawo kan matsalar yanzu, wanda kuma gaskiya duka ba haka bane. Abu ne wanda yana da wahala, ba abu bane wanda in ya faru kawai lokaci ɗaya za mu iya shawo kan shi. Saboda me, idan kuka duba a nan ba za ku ga mutum 9,410 waɗanda suka yi downloading ɗin shi, waɗanda suka yi downloading. To ya kake gani idan muka buɗe muka ce kowanne bidiyo za mu buɗe a yi downloading ɗin shi, ba za mu kai labari ba, cikin kwana 10 daga nan zai dakata, sai kuma ƙarshen wata ya ƙara dawowa, duk da yawan shafuffukan da muke amfani da su. Yasa wani lokacin za ku ga kamar ba dan ba ma so mutane su yi downloading ba, sai dan muna ƙoƙarin kaucewa matsalolin da za su iya faruwa. Shi yasa mafi yawanci wasu lokutan muke rufe wajajen downloading, wanda kwanaki mun buɗe. Ina tunanin in dai mutum ya fara bin application ɗin nan namu tun daga farko lokacin da yake sabo, zai ga a da Google Drive ne muke amfani, amma zai ga a Google Drive a kowace rana zai dinga ɗaukewa. Tun lokacin mabiyan application ɗin mutanen da ke kallon bidiyo ba su wuce irin mutum 200 ba zuwa 300 suke kallon bidiyo a ciki. Tun a lokacin idan ya ɗauke zai ɗauke duk bayan awa 2, in ya ɗauke sai ya kusan awa 5 ko 6 bai dawo ba, idan ya dawo kuma awa 1 awa 2 sai ya ƙara ɗaukewa, sai kuma wani lokacin ya dawo. Wannan dalili sai ya sa muka daina amfani da Google Drive muka koma wasu shafukan daban, duk da shi ma Google Drive ɗin tun a lokacin ma muna biyan kuɗi ne. Da haka muna roƙon mutane duk lokacin da irin waɗannan matsalolin suka faru mutane su dinga yi mana uzuri. Babu laifi idan ka ga wata matsala ta faru, mu ma muna buƙata saboda abubuwa ne da yawa. Wani lokacin za mu iya ko mu ɗora wani bidiyo ba daidai ba, ko mu ɗora wani baya yi. To idan ka ga bidiyo suna buɗewa wasu ba sa yi, mu yana da kyau mutum ya turo mana sako ce bidiyo kaza baya buɗewa ko kuma bidiyon ba sa buɗewa. Amma duk lokacin da mutum ya turo mana sako muka ce mun ga wannan matsala amma muna ƙoƙarin gyarawa, to muna buƙatar mutane su ɗan yi mana uzuri, zuwa lokacin da za mu gyara. Amma idan ba mu ga matsala ba ne, to mu ma muna buƙata, saboda ba koyaushe ba, dan ni yanzu haka za mu iya ɗora bidiyo sai in ɗauko farko abin da zan ɗauko series tun daga farko har zuwa ƙarshen shi muna ɗora, ban taɓa buɗe shi ko sau ɗaya na kalle shi ba, balle in san me ke cikin shi. Kawai baki na da shi in ɗora ne kawai in yi posting ɗin shi shikenan, amma babu abin da ya haɗa ni da zai in kalle shi. To ya ga a duk lokaci kaga ba zan iya sanin yaya tsarin shi yake tafiya ba, amma wanda ke bi yau da kullum yana kallo, to shi ya san yaya tsarin yake tafiya. Da ya ga wani guri mun ɗora ba daidai ba, zai iya yin magana ce wannan bidiyon baya buɗewa, ko kuma wannan na kaza ne muka sa a matsayin kaza, ko kuma wannan kaza ne, mu kuma sai mu shiga a lokacin sai mu shiga mu gyara. Tun da abubuwa ne da yawa, ba iya application ɗaya ba ne, application ne da yawa. In nan an turo mana saƙonni, can ana turo mana saƙonni ko ina. Wannan dai shine takaitaccen bayanin da nake so zan yi wa mutane. Duk da yanzu dai insha Allah muna fatan dai wannan matsalar ta kasance bakin yanzu dai ta daina faruwa dai, muna fatan haka. Duk da dai gaskiya koyaushe muna ƙoƙarin shawo kan matsalolin. Duk da akwai application za ku gani wani zai iya ganin kamar akwai application da ai ba sa bada irin wannan matsalar, kuma su ma suna shiga irin wannan tsara, ko waɗanda da komai da nasu suke amfani, tun da wuraren da suke ajiye bidiyoyika da wannan gigabyte ɗin da ake yin fili duka da nasu ne suke amfani, su ne suke haɗa nasu na kansu wanda za su dinga haɗawa, su ne suke haɗa hosting nasu na kansu wanda suke ajiye bidiyoyikan su, suke yin komai da komai. To amma kuma wannan za ka samu biya ake yi, sai ka samu duk wata ana biyan kuɗi, ba wai free ba ne. Kuma ko su za ka samu sai dai ka yi download, ba wai ka yi download ya shigo wayarka ba, sai dai ka yi download ya tsaya a cikin, zai amfani da wayarka, amma kuma bakin karshe ka kalle shi cikin application ɗin daga baya ka goge. To wannan dai shine bayanin da nake so yi wa mutane.
Don haka daga yanzu dai muna fatan mutane za su iya kallon bidiyon nan, kuma muna fatan dai wannan matsalan ta tsaya bakin nan, kuma duk wanda ya ga wata matsala ko kuma yake da tambaya ƙarin bayani zai iya yi muna magana insha Allah, kuma za mu iya maida mishi amsa bi